A cikin shirin namu za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa wani kwamiti na musamman da za a ba da shawarwari a ƙoƙarinta na tunkarar rikici da ke tsakaninta da kamfanin Uranium na ƙasar Faransa. Sannan za ku ji cewa ministan cikin gida ya kai ziyara a ofishin 'yan sanda da ke birnin Yamai. Da fatan za ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Inda a yau shirin namu za mu tattauna ne akan rahotanni guda biyu, to amma za mu fara da rahotonmu na farko. A wannan Laraba 21 ga watan Janairu shekara ta 2026, ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ya jinjina wa 'yan sandan Nijar saboda jajircewa da suke nunawa wajen tabbatar da tsaron jama'a da dukiyoyinsu. Ministan ya yi wannan furuci ne a yayin ziyarar da ya kai a babban ofishin hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ke babban birnin Yamai. Ya leƙa ofishi da dama ciki har da cibiyar kyamarori na sa ido kan manyan titunan birnin Yamai. Rangadin wanda ke hangen ƙarfafawa 'yan sanda gwiwa a aikin da suke aiwatarwa dama ce ta duba yanayin da suke ciki domin ɗaukar matakan da za su taimaka wajen a ƙara inganta aiki. Kimanin jami'an tsaron cikin gida 800 ne aka ɗauka aiki tare da basu horo domin ƙara ƙwarewa akan aiki daga shekara ta 2023 kawowa yau shekara ta 2026 da muke ciki. Sai kuma rahotonmu na gaba, gwamnatin Nijar ta kafa wani kwamiti na musamman domin tattara hujjoji da shawarwari a ƙoƙarinta na tunkarar rikici da ke tsakaninta da kamfanin Uranium na Faransa. Tsawon lokaci ana takon saƙa tsakanin mahukuntan Nijar da kamfanin Uranium wanda ya shafe shekaru yana haƙar uranium a yankin Arlit arewacin ƙasar. Rikicin ya kai ga shiga gaban kotu ƙwadago ta duniya wadda ta hana Nijar sayar da uranium ɗin da kamfanin ya haƙo kuma aka ajiye a mahaƙar Sumayar. Sai dai duk da hukuncin kotun, gwamnatin Nijar ta ci gaba da shirye-shiryen sayar da uranium ɗin. Rahotanni na nuna cewa an fara kwashe makamashin daga mahaƙar, lamarin da ya sa kamfanin Uranium watan Disamba da ya gabata ayyana ɓacewar uranium da darajarsa ta kai euro miliyan 160. Wannan sabon kwamiti da aka kafa zai aiki ne domin kare muradun Nijar a wannan rikici da ke tsakaninta da kamfanin Uranium. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba ƙasar mu nasara a duk inda take, ko dare ko rana. Ƙarshen wannan rahotanni na muke na masu kallon mu. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.